Idewan Keda record. Nadan no, ya danno, zaki ya danno, aiwa. Waye ce da ni ba ni ma na ce da shi ba shi ba. Cikin maza bale kuma 'yan mata, gabas yamma kudu arewa na dudduba, ko dan gidan uban su Habiba. Ibrahima ne dan garin Keda ne, ni nake waƙar ne. Yayan Abubakar sanan kuma baban Abubakar, na gode. Godiya kuma wajibi ne ga wanda shi ya halice ni ne, haninsa babu asara ne, ilahu ni na gode ne. Rabbi kai daɗin salati ga ɗaha Ahmadu manzanka ne, shugaba jagora ne, wa alihi har samu san suwa zuciyata yayi zane. Babu ranar da zai fita sai ran da haka zare raina ne, na rantse. Banda da fara yin waka ba sun zaci ba za na iya ba, sun manta cewa ilahu shi ke ba da iyawa, mai kashewa da rayawa. Yau ilahu ya raya ni, so suke shiga sun binne ni. Gona ta kai masara da dawa na nuna ni, rabu ne ya nufe ni ya sanya yau ni ma aka ji ni. Na zama gwaska cikin gari ne ake sauraro, karo da ni wani kwaro, fiya nake kashe kwaro, sai dai baban kwaro ko kuma kakan kwaro. Farin wata nake sha kallo, Jamiru maganin da kikin yaro. Sha da ni kai yaro, ni kuma gida na sha da ubanka. Rabu ne ya nufe ni dan hasara ta, wai kai me za ka yi? Babin da za ka yi kullum ci gaba na karuwa yake yi, na rantse. Kai mai gulma na da kai mai zagi na, ni fa ko a jikina aikin gaba na shi ya dame ni. Shi fa laifi tudu ne ka take naka nawa ne ka gani. Ita dai wannan duniyar kowa yana sa laifi kowa da nasa laifi. Laifin baka shan giya kana tata, ko kana bidar mata, ko kuma kana shirka kana tsafi, ko kuma kana gulma, ko kuma kana kage. In kina shigar banza, kinga kin zamo yar banza. Tunda kowa na da laifi, mu ne mu yafi kawai shi ne fi. Wa ya saka ne ka binciko aiki na kai dan gidan uban wane ne? Ba ku da wuta bale aljanna. Kai Ibrahima ne dan garin Keda ne, ni nake waƙar ne. Yayan Abubakar sanan kuma baban Abubakar, na gode. If you want Keda on the mix.